ke zo nan. Ke mu zaki yau tsara. Ke muna kiran ki kina wani mana. An maka me za ka iya aikin banza ji kai kin san wani gidan ku kawo yan iskan nan ni ma wala dan iska ne ni ka mara Duk wanda zaki turo an mare ki. Duk wanda zaki turo An mare ki. mu za a ga wa iskanci a Wanda garin zaki ke mu turo din ma ya in ci uban yi ma in turo min wani in ci. ina maka ayo In suka ce hete. An buya ka a ganke. sai magana ce ba ma so to iskan kalla ne sai ka ba shi da ke nuna wannan su uban shi an samu mai dukan ki yanzu a garin nan Kuna kasuwar. suwaye Waye shi? Ai wallahi ba mutum ne duke ne. Na rantsi da Allah yau bala'i duniya an same ni. ayo Allah kowaye akwai mai taba ki? Waye ne dukan naki? No. An sa aka yi ne. Ya aka yi ne. An wakace. Rama mata za ka yi. ku zo karama mata Wata ran kunya ne da. Har za ki zo ki musu ran kunya da ƙara mata. kai Ka in tana ƙara yin magana ka ƙara mata. Ai na gaya miki dama duk inda na gaba yake to na gaba ne. To ka gama na gaba ja sa maka wari. wai karan mu ta kawo Dama ai na zo ne. Ba aka ce ka ja sa maka wari.